Ku danna subscribe So by So TV. Ku danna ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen fina-finai. Kamban soyayya zan bai wa gwanata Momee yar Gombe, kyakkyawa ta gari. Yarinya abin kwatance, lallai na yi dace da ganin kisan da ya dace. Na ɗau alƙawari zan farta kalmar nan da nan na ce, sirrin zuciya ce gashi na furta miki a gari. Tafiyar ta ɗan ɗagwas da murmushi mai sanya ras, a zuciya ka ji ta yi tas. Kowa ya ce da ke as, ni ko zan ce da shi cas, saboda Momee canjaras kyakkyawa ba ta garrari. Sanda na ganki a gaskiya kin sace zuci gaba daya, in baki hayaniya hakan ya sa na yi bibiya. Kuma kin iya kwalliya mata abin ki su kwaikwaya, kuma ga ki sarauniya jarumar fim ba kya fahari. Yau ba har gobe Momee kin masu zobe, dan ke kike da kube. Duk mutan yobe haɗa mun har Gombe Momee, da kanan dabo sun san da ke Momee Gombe.